neman manzon Allah suke in kuka yi wasa ko mutane ga annabin mu ne annabin mutane ko ba haka bane ai ba jinsin mu mutane amma kai wasa tsuntsaye wa min shay illa sabi ga babu wani abu da baya tafi ga Allah babu abin da baya yi wa annabi salati sai maulana mai wuta ne ga mai cikin duk kibin da an kama shi yau a gaba yau annabi salati wannan ranar ka ji biki fa dabba ga an yanka ta ran to ranar ba ta yi wa annabi salati bishiya ga an sai to don bishiyar ranar ba ta yi wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam to kai gina dan ari na hankalin kai ai na hankalin kai na hankalin kai ana ganin manzo sallallahu alaihi wasallam ba shigalta wasu abubuwa ga annabi sai wani sabu manzo Allah ya ce ya rasulullahi zo samu asayina Abubakar ce ya asayina Abubakar ce ni anya iman nan na da ma saura kuwa anya bai kare gaba ɗaya ba yace saboda ni yace kai ai abubuwan ne sai na Abubakar sun yawa yace ta yi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita tabbata gurin annabi yace me yake faruwa yace ya rasulullahi in muna tare da kai sai mu ji mun manta da iyalan mu manta da dangin mu manta da komai amma da mun kowa kuma wajen iyalan mu sai mu ji kuma mun shagalta da su la ilaha illallah yace to ai haka al'amarin yake haka hanzar naka dai abin da ake bukata a kare kiwa da sallallahu alaihi wasallam muna zan an sharikin fi mahasini fa jahar husain fi garin muqassimi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an sharikin shi abin da kake daga dukkan shirka ba a cewa ga annabi ga wani an gane ko wadahu la sharika lahu jimi ado da annabi haka yake yasa aka sashi a gaba da kuma a kallon wani yayin da ka kalli manzon Allah kuma ai shikenan magana ta riga ta kai aka halar har manzon Allah ba kuma a juya kuma kallon wani daban domin me gaba daya halitta abinda suke nema manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ainul muradi shine ainul muradi to wanda isa mai ya samu hakikanin muradi